Ndị mbụ n'ụlọ Chineke gode, ndị mbụ n'ụlọ ha na-eji iwe. Kana kuka, wani ne ya taba ka? Na sai mama ka ko? Mama, kita shana, baka da wani haki, sai ka sa yaron wannan kuka. Kin san inda ina son wannan yaro. Menene ka sa shi kuka? Ba wannan take kuka ba, tana kuka ne akan kayan sallah. Kaya sallah. Mawai, bizin kara siya ma yaron wannan kayan sallah nan ba. Saboda me? Saboda kowane lokaci da na siya kayan sallah, kwana biyu sai ki ga ya lalace. Salamu alaikum. Wane ne ya wa arsalanu? Chief, kurati. Me sai rin bai wanda kana da shi. Saboda duk lokaci da ina cikin masala. Ba sa sai genka. Kuma da na genka na sai wasala din ya. Sosai ma chief. Ba sai karan siya kayan, ba sai kara ba. To ka je ka siya inda yake da inganci. Kai ba ka siya inda yake da inganci ne. Inda ka je inda yake da inganci zaka samu. Kurati. Kin ga abu da yana hada ni. You know say I rob my daughter. Yes. I rob my daughter. Kullum na siya mishi kayan sallah. Kwana biyu kwana zai lalace. To shine ba zai kara siya kaya din. Ba zai kara siya kaya. Chief. Akwai abu mafi kusa yanzu cikin gaya ma. Ai dai ka zo kusa. Menene ya kusa? Yawwa. Chief baka da ana maganar Bravo Enterprises ba? Chief ina gaya ma yanzu duk wani bayanin da kake gani ba za ka fahimta ba. Ai gani ya burafi yanzu mu je da kai. Bravo Enterprises yanzu za ka ga komai. To abirin kira da yaro ma yanzu mu Jadali. Kizo mana. De kana na hido kaman da. Dola kike wana kije sai kizo mu tafi wuri din. Chief. Kura. A Bravo Enterprises a can ne za ka samu kayayyaki na kawa sai ka zaɓa ka dar har ka sai wa uwar gida tare da 'ya'yanka kaje suna malale marhaban. Malam ga masu buƙatar mu dan neman sari ko sayan ɗaiɗai sai su nemo mu a babban shagon mu da ke lamba 5 hawa na farko da ke Shema Plaza ko kuma shagon mu mai lamba 13 da ke kasan Plazar Umar Shadda kasuwar Barci a Tudun Wada Kaduna. Gurago Enterprises. Ku garzayo kamfanin Gurago Enterprises. 0800-6516-1713 ko kuma 0800-6869-7160.